Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasawi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Kamar yanda muka sanya update akan Oba Protocol da bayanan tsare-tsaren su da kuma ranan da za su kammala shi wannan quiz da ake yi suke bayar da point wanda shine za su converting zuwa Oba wallet point Oba wallet coin din su da za su launching da kuma mainnet din su insha Allah. So a gurguje za mu yi video ne akan yanda mutum zai register, kamar yanda muka sanya link a ƙasa cewa dama akwai sauran dama ga dukkan din waɗanda ba su yi register ba kafin sauran waɗannan kwanaki su yi register. So za mu nuna ƴan uwa yanda za su yi register da yanda ake amsa quiz, kamar yanda a kullum muke sako amsoshin tambayoyin Oba Protocol din da kuma nurika. Haka shi ma nurika ba mu yi video ba, amma za mu yi video akan shi insha Allah ga wanda ba su fara ba, domin su fara kafin lokaci ya ƙure. So zaka yi clicking shi wannan application din kamar yanda a wannan link din kamar yanda muke gani, wanda zamu sanya shi a description na wannan video. Idan kayi clicking link din zai bude maka kamar haka, inda zai fada maka cewa come over with Nagabas, wato Nagabas mu ne muka yi referring din ka, kuma ga invitation code nan. Sai kayi clicking copy din nan, da zaran kayi clicking copy invitation code kamar haka, wanda gashi nan sun gaya maka cewa you are invited by Nagabas, ga code din mu. So idan kayi clicking nan wurin shikenan kayi copy din ita wannan code din. Saboda haka da zaran kayi clicking copy din, kaga yayi maka copy, gashi nan copy, sai ka danna wurin download Oba wallet din. Kamar yanda muke gani, kayi clicking download Oba wallet, inda zai yi redirecting din ka. Gashi nan yana kan yin loading. Idan yayi redirecting din ka, ya kawo ka Play Store, zai nuna maka kayi clicking install. Saboda haka sai kayi clicking install, kamar yanda muke gani. Saboda haka da zaran kayi clicking install, zaka jira shi yayi verify, ya yi maka downloading da kuma installing. Kamar yanda muke gani yanzu yana kan downloading, zamu jira shi yaje zuwa 100%. So idan ka ya gama downloading da installing 100%, zai nuna maka continue ko kuma open. Shikenan sai ka yi continue ko kuma ka yi open, zai bude maka akan waya dinka kamar haka. Za su buƙaci ka sanya email ɗinka, gashi nan what is your email address. Saboda haka sai ka sanya email address da zaka yi register da shi, zaka rubuta complete email address da zaka yi register da shi. So idan ka rubuta email ɗin complete, zaka jira zai yi loading da kanshi, domin yayi verifying cewa email ɗin ba a yi register da shi ba. Saboda haka sai ya ce maka yi confirming, sai ka yi clicking confirm. So idan ka yi clicking confirm, ga terms and the policies ɗinsu nan, inda zaka yi selecting all. Kamar yanda muke gani, zaka yi clicking select all, shikenan sai ka ce agree and continue. So da zaran kayi clicking agree and continue, za su tura maka da link ta cikin email ɗinka wanda suke so a cikin mintuna 5 kacal ka je kayi kokari ka yi verifying din email ɗinka. Let's get your email verified. Saboda haka sai ka, idan baka ga kuma email ɗin ba, sai ka zo ka danna I didn't receive an email. So za mu tafi cikin email namu domin mu je mu yi clicking mu yi verifying. So yanzu haka ga mashi nan email ɗin ya zo ta cikin notification a sama. Saboda haka za mu yi clicking ɗin shi, za mu bude shi. Idan ya bude maka, za ka ga gashi nan email verification request ne suka turo. Saboda haka gashi nan sun faɗa mana cewa thanks for signing up for Oba. Saboda haka gashi nan za ka yi click here to verify. Za ka yi sauri ne ka zo ka yi clicking ka yi verifying. Idan har ka riga ka wuce wannan mintuna 5 ɗin, so za ka ga ba zai yi ba, sai ka ƙara komawa ka ƙara sending, sannan ne za ka dawo ya yi maka. Zaran ya bude, gashi nan za su ce maka email verification, press the button below to complete the verification. Saboda haka sai ka yi clicking verify now. Gashi nan email successfully verified, return to the Oba wallet. Shikenan sai ka tafi ka je ka koma cikin Oba wallet ɗinka, za ka ga email ɗinka yayi verifying. Kamar yanda muke gani, gashi nan yana redirecting ɗinmu zuwa cikin Oba wallet. Gashi nan ya saka mana verification successful da ya dawo da mu cikin email namu. Saboda haka next abin da zai buƙaci ka saka shine kayi creating nickname. Me kake so ka sa a matsayin nickname? Saboda haka sai ka rubuta shi wannan nickname din. So da zaran kayi selecting username wanda yake dole ya zama unique, kamar wannan kun ga Aminullah aka saka a matsayin username, so amma sai da aka ƙara 43, so zaka iya ƙara wani abbreviation a gaba ko kuma wasu nambobi wanda zai zama dai sunan ya zama unique. Shikenan za su nuna ma confirm. Saboda haka sai kayi clicking confirm. Da zaran kayi clicking confirm, za ka ga sun gaya maka cewa you are invited by Nagabas, you vote receive reward. Saboda haka akwai reward da za su baka, gashi nan sai kayi claiming invitation bonus reward ɗinka, wanda za su baka point guda 1,000, wanda wannan point ɗin guda 1,000 sai kai kwanaki kafin ka tara su. Amma da zaran kayi bi wannan process ɗin, ka sa invitation code namu normal yanda muka nuna, za ka samu wannan point ɗin guda 1,000. Shikenan ka gama, hurry, kawai sai dai ka je ka fara claiming. Akwai daily reward da suke bayarwa kullum da zaran ka shigo.
duka zamu hadi a cikin wannan bidiyo din mu nuna yanda ake yin daily ake claiming daily reward din saboda haka da zaran ka shigo cikin wallet ɗinka bayan shi wancan point din guda 1000 akwai welcome bonus da suke bayarwa wanda gashi nan guda 1000 shi ma zaka zo kai claiming din shi kamar yanda muke gani zaka yi clicking in kai clicking zaka ga you are welcome total point ɗinka yanzu ya zama 2000 kenan shikenan sai ka tafi sannan idan kai kasa zaka ga akwai daily claim shi kuma gashi nan claim now saboda haka sai kai clicking din shi da zaran kai clicking din shi shi ma zaka ga zaka samu point duk kowanne adadi zasu iya baka kun ga yanzu gashi mun samu guda 87 shikenan sai ka ce amazing sai ka tafi saboda haka wannan shine daily claim shi kuma da zaka ke yi kullun nan idan ya nuno maka zaka yi clicking cancel din nan ne saboda haka da zaran kai clicking cancel yanzu ka gama da shi wannan daily claim kenan kullun idan ka shigo zaka zo kai wannan daily claim din wanda yanzu idan muka duba sai gobe zamu ƙara dawa ai daily claim sannan bayan daily claim sai kuma quiz da ake amsa saboda haka zaka tafi wurin shi wannan quiz din nan shine wurin wannan mission din inda zaka zo gashi daily quiz din da ake yi so wannan daily quiz din shi kuma shine tambayoyi din da muke sanya amsa din su kullun a cikin group saboda haka zaka je ka duba wannan amsa din gashi zaka zo ka ce start today quiz idan ka shiga start today quiz zaka ga a yau mun tura amsan wannan tambayan which wallet support oba protocol best ita ce oba wallet saboda haka sai ka zo sai ka yi selecting wannan amsan muka duba a cikin group zamu ga cewa oba wallet din ita ce amsa din da muka saka bara mu koma domin mu tabbatarwa da ƴan uwa cewa shine abin da muka saka kuma muka duba a can cikin telegram group gashi da sauran groups din mu na WhatsApp duka mun sa amsoshin tambayoyin oba protocol da nurika health gashi nan oba protocol shine oba wallet nurika shine water and fibre so kun ga oba protocol yanzu shine muke yi gashi nan oba wallet kuma mun yi selecting saboda haka ka tabbatar ka sa amsan daidai domin ka samu complete points da suke bayarwa saboda haka gashi nan mun yi selecting oba wallet wanda shine amsa din sai ka yi submit so da zaran ka yi submit kamar yanda muke gani gashi nan ka samu point 100 wanda wannan daily ne inda ka zo zaka yi wannan amsan quiz din daidai zaka samu point ɗinka guda 100 sannan zaka yi claiming wannan daily reward din na homepage shikenan ka riga da ka gama shi ma wannan kullun abin da zaka shigo kenan ka zo kai so amma shi kuma wannan ana yin joining twitter din su ne idan kana da twitter akan wayanka shi kuma wannan once ne ake yi wanda zaka samu point guda 500 saboda haka idan kai clicking din shi a nan gurin zaka ga start mission saboda haka sai ka taba sannan zaka ga connect twitter sai ka taba connect twitter so zai kai ka kai authorizing da twitter ɗinka da kake da shi idan kai authorizing sannan ne sai su baka 1 point ɗin guda 500 so kamar yanda muke gani idan baka yi login na twitter ɗinka akan browser ba za su nemi kai login ɗin shi wannan twitter ɗin naka akan ita wannan browser ɗin saboda haka yanzu zamu sa username da password ɗinmu mu yi login sannan sai mu yi authorizing so wannan shi gashi nan mun riga da mun shigar da shi username da password din mu sai kai clicking wannan authorize din saboda haka idan kai clicking authorize twitter ɗinka idan yayi login indai ka saka details ɗinka daidai zai yi authorizing so yanzu mun riga da mun yi login na twitter ɗin mu idan muka duba zamu ga gashi can username ɗin ya fito daga sama na twitter wato mun yi login akan browser ɗin kenan so da mun yi clicking authorize app ɗin idan yayi loading kamar yanda muke gani gashi nan zai yi redirection ɗin mu back so shikenan wannan shine mission ɗin da ake da bukata ka yi connect your twitter account gashi nan za su ƙara baka step 2 su ce follow us on twitter saboda haka zaka yi clicking nan wurin ka je ka yi following ɗin su so shikenan gashi nan kai completing mission ɗin ga 500 points ɗinka nan ka samu so wannan shine yanda ake yin shi wannan mission din gashi nan idan muka duba zamu ga is completed wannan shi kuma inviting friends ne wanda idan kai clicking ka dawo invitation link ɗinka ka tura shi ma zaka samu reward insha Allah so wannan shine a takaice sai staking da ake yi wanda shi wannan staking kamar yanda suka yi bayani zai zo karshe a ranar 12 ga wata kuma sun yi bayanin cewa kada wanda ya sake yayi updating application din sa ba tare da yayi on staking ba so amma da duk da haka zan nuna mana yanda ake staking din saboda zai taimaka maka ka ƙara samun point a daidai wannan lokaci din da ake da karancin lokaci wanda hakan zai baka dama ka tara point da yawa insha Allah yanda ake staking din shine idan ka zo nan tsakiya wurin start din nan kamar yanda muke gani gashi zaka ga wurin stake saboda haka sai kai clicking stake kana yin clicking stake kamar haka shikenan sai ka taba wurin balance din naka gashi nan available balance muna da guda 2600 sai kai press to confirm saboda haka kana press to confirm din zaka danne ne kai holding idan kai holding gashi nan zaka ga gashi nan staking successful saboda haka shikenan kai staking din wannan adadin naka da kake da shi sannan kullun idan ka zo kai claiming daily reward daily da suke bayarwa daily claim sannan kai amsa quiz an baka sai ka zo ka ƙara danna wurin staking kai staking din su anan wurin zaka ga abinda kake samu na staking reward ɗinka na staking yana taruwa kuma zaka iya zuwa shi ma kai claiming din shi idan ya kai guda daya so wannan zai saka samu ƙarin point insha Allah kamar yanda muke gani na hade mana dukkanin bayanan ne a cikin bidiyo guda daya dan ya kasance mun tara point ɗin lokaci guda ko iya waɗannan steps ɗin ka muka tara iya wannan point ɗin guda 2600 da wani abu so ka gode ma Allah domin menene shi kadai ba a san iya abin da zai zama ba ga shi over coin da zasu raba wa mutane insha Allah ga wanda suke sababbi ne a cikin channel din mai albarka muna roƙon su da su danna mana subscribe su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayanan mu da zarar mun dora wassalamu alaikum.